Kullu ina tashi da safiya domin na je a kasuwa, amma ina zuwa kuma mutane ba a sayan kayana, sai dai a sayi na makwabcina. Duk wanda ya zo sayan kayana sai dai ya wahal da ni kai, amma ba zai sayi komai daga ƙarshe. Kai ni na daina wannan kasuwanci daga yau ma, a gida zan zamna yanzu. Ina zaka dawo kasuwa. Matsalar daga gare ka ne. Akwai wasu madannan nishaɗi da baka danna ba a cikin kasuwancinka. Shi ne yasa kaga cewa mutane za su zo ne su sayi kayan makwabcinka, amma kai ba za a sayi kayanka ba. Ko kuma kaga cewa mutum ya zo a shagonka zai ɓata maka lokaci kawai, zai yi ta fira da kai akan wani abu da yake son ya saya, amma daga ƙarshe ba zai saya ba. Kullum haka ne yake ta faruwa da kai. Har tunanin kake ma me yake sa wannan, har ma ka samu fikirar daina kasuwanci ko kuma fikirar canza wani kasuwanci na daban. Ina mai baka shawarar cewa ka tsaya a kasuwancin da kake a yanzu. A yau ni kuma zan gaya maka yadda za ka yi mutane su sayi kayanka, ko da ku 1000 ne a wurin, to dole ne mutane naka za su saya. Kana son ka san wannan sirrin? To ka kalli wannan bidiyo har ƙarshen sa. Matsalar daga gare ka ne. Matsalar daga gare ka ne. Idan ka lura a farkon fara kasuwancinka, za ka ga cewa kana samun kuɗi sosai. Mutane a koda yaushe suna zuwa suna sayan kayanka, har ma su koma yi ma wasu magana cewa kayanka suna da amfani sosai, su ma su zo su saya. Da mutane suka fara sayan kayanka, kana samun kuɗi, kana samun riba, kana murna, kana wasu abubuwan nishaɗi dai. Amma bayan wasu 'yan watanni sai ka ga cewa yanzu ka fara samun kuɗi. A nan me ya faru? Bayan wasu 'yan kwanaki sai ka ga cewa kuɗi sun daina shigo ka, mutane sun daina sayan kayanka, sai dai a sayi kayan makwabcinka. Kana tunanin me yasa wannan? A yau ni kuma zan gaya maka me yasa. Matsalar daga gare ka ne. Akwai wasu kuskure da ka yi a cikin kasuwancin da kake. Waɗannan kuskure ko su ne, misali, idan misali yanzu mutum ya zo sayan kayanka, da ya zo yana tambayar ka, sai kawai ka matse masa fuska, baka yi dariya da shi ba, baka nuna mishi murmushi ba, baka nuna mishi cewa ka ji daɗi da zuwansa ba. Da ya zo, to idan wani mai buƙatuwa ne, idan wani yana buƙatar abin nan sosai, to zai sayi wannan abin. Amma in wani ne wanda misali shi ko da ya sayi ko bai sayi ba, to shi bata dame shi ba. Yana zuwa ya ga cewa baka dariya da shi, idan yana son ya nuna maka murmushi, kai kuma sai kana matse masa fuska, ba ma ka son ma ka kalle shi. A wannan lokaci me zai faru? Shi a cikin kanshi zai ɗauka cewa baka son ma ka sayar mai wannan abu. Wannan tunani ne zai fara yi a cikin kansa. Kuma ko wannan haka ne, ko da ni ne na zo sayan kayanka a yanzu, sai na ga cewa ina yi ma dariya, ina ma murmushi, kai kuma kana wani matse mai fuska, baka ma son kallo na. Ɗauki misali, ko da kai ne a yanzu, me za ka yi? Idan kana buƙatar wannan abu gaskiya za ka sayi, amma idan ka san da cewa za ka samu wannan abu gaba, to za ka bar ma wannan abin kayan shi ne ka ji gaba ka saya, domin wannan ya nuna ma rashin ladabi. Wannan ko shi ne sirri guda wanda za ka yi ka jawo hankalin wanda ka son ya sayi kayanka, shi ne ka nuna mishi cewa kana cikin farin cikin zuwansa, ka nuna mishi cewa shi mai kima ne a idanunka, ka nuna mishi cewa ka ji daɗin zuwansa a cikin shagonka. Wani za ka ga cewa idan ka nuna mishi wannan, to ko da bai da kuɗin saya a watan rana, zai gaya ma cewa gobe zai dawo domin ya sayi. Kuma yana zuwa a gida zai fara magana ka ga sauran abokan shi da kai son su sai irin wannan abu. Zai ba su shawarar cewa idan kuna son ku sai abu kaza, ku zo shagon wane, domin a can kayan shi suna da kyau. Zai gaya maka yadda za ka yi amfani da shi da dai sauran abubuwa. Amma idan baka duk wannan, to madadin ya kirawo mutane su zo su sayi kaya a shagonka, to zai ma shawartar mutane kada su sayi kaya a shagonka. Zai ga musu cewa baka da halin kwarai. Idan mutum ya zo sayan kaya a shagonka, kana yi mishi faɗa, baka yi mishi murmushi da dai sauran abubuwan da ɗan kasuwa ya kamata ya yi. Sirri na biyu shine rashin bayani akan kayan da za a saya. Misali, mutum ya zo a shagonka sai yana son ya sayi wani abu misali, sai kai kuma baka yi mishi bayani akan wannan abu ba. Takan iya yawa shi farkon shi ne na yin aiki da wannan abin, bai sai da ke amfani da shi ba. Shi kuma ya zo a shagonka, kai kuma ka yi shuru baka gaya masa komai ba. Wannan abin ga yadda ake amfani da shi, ga irin amfanin da zai yi ma, da kuma irin abubuwan da zai saka maka. Baka yi mishi bayani a duk wannan ba. Ko kuma misali, mutum ya zo ya tambaye ka wannan kayan ya ake amfani da shi, kawai sai ka ce mishi ban sani ba. Ko da ni ne ka faɗa ma haka, zan ɗauka cewa baka bani muhimmanci ba sosai. Zan ajiye ma kayanka na je na saya a wani wuri daban. Abin da ya kamata ku yi a yanzu shine, idan mutum ya zo sayan kayanku, ko da masani ne akan wannan abin da zai saya, to ku gwada mishi wani bayani na daban. Ku gwada bashi tarihi akan wannan kayan.
za ku ga cewa ku da bai niyyar sayan abin ba a watan rana to zai sai wannan abin dole, domin me kun karfafa shi akan cewa ya sayi wannan abu, domin kun faɗa mishi amfanin abin. Yanzu abu na ƙarshe da za ku yi idan kuna son ku jawo hankalin mutane, idan kuna son mutane da dama su zo sayan kayanku, shine ku kasance masu halayen ƙwarai wajen waɗanda ke sayan kayanku. Ku nuna musu murmushi, ku danye albishiri da su a ko da yaushe, domin dan su ne ma kuke hitowa a kasuwa, da ba dan su ba da kun yi zaman ku a gida. Kenan ku gwada yin wannan a yau, za ku ga bambanci da dama, za ku ga bambanci sosai a cikin kasuwancin naku. A yanzu idan kana so ka samu mutane da dama da za su zo su sayi kayanka, ina baka shawarar da ka buɗe peji na Instagram ko kuma Facebook ko YouTube. Kana buɗe wannan sai ka jira lokaci, idan ka jira lokaci, idan ka samu mutane da dama mabiyanka, to a nan ne za ka fara ɗora kayanka a wannan pejin naka da ka buɗa. Aƙalla dai za ka samu wasu mutane da za su zo su sayi kayanka, ko da dai ba su saya ba, to za su yi ma wasu bayanin cewa wane yana sai da kaya kaza idan kana so ka saya, musamman idan abin mutane na buƙatar sa sosai. Za ka ga cewa mutane sun zo sun yi ma tururuwa ta yadda baka tsammani. Idan kana son ka rika samun shawarwari akan kasuwanci irin waɗannan, to ka danna subscribe a wannan tasha tawa da kuma danna ƙararrawa da kuma yaɗa ma sauran mutane su ma su zo su kalla. Za ka samu bidiyo irin waɗannan da dai sauran bidiyo da za su amfani ka a cikin rayuwarka.